Biaman, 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 Biaman. X-Men on the beat. Alin na ku Biaman haske dan bama nace Biaman ne haske ne Biaman ne Biaman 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 Biaman. Rabbi ya bani ko da ba ku bani ba ko ba ku so za ku ganni a can gaba addu'ar mama ta bani da fargaba. Rabbi ya bani menene bai bani ba rike sana'a to bai zama aibu ba sarki ka dafa mu in zama jagaba. Yashi da hassada bai sa in daina ba hannu da zarce bai ishe ni duka ba duka ba hannu da zarce bai ishe ni duka ba. Mana ba su ishe ni duka ba. Mana gobe za ku gani a can gaba. Na ci gaba gayu fa nace na ci gaba. To ban san ka ba ni fa nace ban san ka ba. Ban san ka ba ni fa nace ban san ka ba. Haske dan fama nace Biaman ne haske ne Biaman ne Biaman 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 Biaman. Kowa ya faɗa maka fura da nono ne to koko da damu ne to haɗa da gosai to yaro zaka ji gardi. Na faɗa muku ni na faɗa muku mahassada na takura muku na takura muku aradu ni na takura muku. Biaman ne Biaman ne nace Biaman ne ko ba ku gane ba ne. Biaman ne Biaman nace Biaman ne. Biaman haske dan fama nace Biaman ne haske ne Biaman ne Biaman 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 Biaman. Kwaran kwasa zai faɗo to kaji makiyi dan kwarto. Ina san yan bama to na gaida mazan bama to in ba ku ganni ba na tafi bama.